A ga wata ajiya nan baba. Allah. A jaju. Lafiya malam da zaka yi ni haka. Lafiya lau magana ne ta za a yi. Zaki yi ko ba zaki ba? Mene? Ajiya. Na'am. Daga mu sai ke zaki yi ko ba zaki ba? Kai ka wannan bai kama da dodon ko ba zan yi ba. Allah. Ba zan yi ba to. Wallahi sai kin yi. Zaki yi ko ba zaki ba? Na ce muku mene ba sai ku ga ya. Ajiya zaki yi mana. Hajiya, kin fi kowa sanin me zaki yi. A tambaye mu wai mene? Ya da cire wannan. Hajiya, zaki yi Ajiya kenan. zaki ya za ta Ba yi. zan yi ba. A ai mun dan zaki ne. Zan ga dan bura uban da cikin ku zai sa na yi. Kai ni fa ba inda ban je ba na ci olori na Zaki yi ko ba zaki yi ba? ba zan yi ba. Kutumar Tambaya ɗaya ne. ubanka. A Hajiya. Kutumar ubanka ba zan yi ba. To Kai durun uwarka ba zan yi ba na ce maka ba zan yi ba. Hajiya zaki ko ba zaki ba? Ba zan yi ba. Ba zan yi ba kutumar ubanku dukanku ba zan yi ba wanda ya fasa Allah tsine ma uwarsa kai. Kai. A'a Na rantse da girman Allah Hajiya. Sai kai Hajiya sai kin yi. na shiga to ai dan durun uwarku ku yin gani. Zaki?